Where are you from? Daga ina kake? Where are you from? Daga ina kake? I am from the market. Daga kasuwa nake. I am from the market. Daga kasuwa nake. Ko kuma za ka iya cewa I am from my friend's house. Daga gidan abokina nake. I am from my friend's house. Daga gidan abokina nake. From where to where? Daga ina zuwa ina, irin kana so ka ce daga ina zuwa ina, sai ka ce from where to where? Daga ina zuwa ina. I am from Kano to Gombe. Ina daga Kano zuwa Gombe. Misali, ka taho daga Kano zuwa Gombe, za ka iya cewa I am from Kano to Gombe. Na taso daga Kano zuwa Gombe. Don't do it. Don't do it. Kar ka yi shi. Kar ka yi shi. Don't forget. Kar ka manta. Don't forget. Kar ka manta. Don't worry. Kar ka damu. Don't worry. Kar ka damu. Don't cry. Kar ka yi kuka. Don't cry. Kar ka yi kuka. Don't come. Kar ka zo. Don't come. Kar ka zo. Don't lie to me. Kada ka yi min ƙarya. Don't lie to me. Kada ka yi min ƙarya. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, ko karatu da rubutu na Hausa, ko da baka taɓa shiga aji ba, to kai tsaye ai mana magana ta WhatsApp ga namban mu na akan sikirin, ko kuma a duba profile akwai namban mu. Iya ta WhatsApp ne ake magana banda kira.